sauraro barkanmu da sake saduwa. Sunana Umar Muhammad daga Tech Hausa TV. Insha Allah yau zamu bidiyo akan yadda ake bude blog, kuma zamu yi shi a gurguje, kasancewa zamu yi shi a bidiyo guda ɗaya ne. Kamar yadda kuka sani, akwai ɗan bambanci tsakanin blog da website, wanda idan muka samu dama kuma kuna bukata sai kuma na magana a ƙasa idan kuna so a fayyace muku. Kafin mu shiga bidiyon, ina roƙon alfarma a wajen 'yan uwa a sana addu'a saboda bana jin daɗi. Sai mu shiga cikin bidiyon insha Allah domin gani yadda ake buɗe blog a cikin minti 20. Za mu yi amfani da Opera, kuna yi amfani da Chrome, sai mu rubuta blogger.com, blogger.com. kun gani ya bude mana, to blogger kenan na Google. Sai mu shiga create your blog, wato bude blog namu kenan. Kuna shiga zai tambaye ku email da kuke so ku bude blog da shi. To anan zan yi amfani da email na mai suna Duniyar Hausawa. Na wuce wurin, kuna sawa zai tambaye ku title, ga title namu Darul Arkam. An fahimta? Daga nan sai su tambaye ku adireshi, zai zama darularkamlive.blogspot.com. sai ku yi hankali saboda duk kuskuren da kai a nan wurin ba za ka yi gyara shi ba. An fahimta ko? darularkamlive.blogspot.com. sai mu je save. Idan aka saving zai bude mana blog namu. Tada, kun ga blog namu shine wannan fa. Dama na faɗa muku fiska biyu ne, wannan fiskan da kai kake iya gani kenan, kana iya ganin kuma ɗayan fiskan da mutane ma ke iya gani. Wannan sune tools ko kuma in ce ababen aiki kenan, waɗannan da su ake gyara website kaga yayi kyau. Za mu ɗan yi a gurguje in dan nuna muku. Kun ga blog namu ba komai gashi nan Darul Arkam Live kamar yadda muka sata ta. To ga tools namu, ga post. Wannan kuma start kenan. Start shine zai rika nuna mana yawan mutanen da suka ziyarci shafin mu a yau ko kuma ta ranar da muka bude. Ga comments, matattarin duk wani comment da suka yi. Ga earnings na AdSense, wato idan mun fara samun kuɗi. Ga pages, ga layout, theme, settings, reading list. Za mu zo mu tattaba su kaɗan kaɗan. An fahimta ko? Ga view blog a ƙasa kuma na ƙarshe kenan. To za mu shiga settings. To in mun shiga settings za mu ɗan yi gyare-gyare kaɗan. Yawwa, maraba da zuwa channel namu mai albarka. Wannan description ne, an fahimta ko? Akwai ɗan bayanin kaɗan sa description. Description shine ɗan bayani a gurguje game da shafinka, akan me ka bude shafinka. Kun san mutane suna yin kuskure, wani zai bude shafi ba zai rubuta a'a shin me dalili ko makasudin da yasa ya bude shafi ba. To mun sa, sai mu ɗan yi gyare-gyare duka a cikin settings ne nan wurin. An fahimta ko? Abin ba shi da wani wahala sosai. Visible to search engine za mu kunna shi saboda iya samun mu a cikin wato jeren giyar search engine na Google idan an searching abu. Sannan ga invite more authors, kana iya shiga wurin idan kana so wani abokinka ya taya ka yin aiki a shafin, sai ka sa email nashi. In ka shiga invite kawai za ka sa email nashi ne. Sai kuma abu na gaba da za mu yi shine posting. Za mu yi posting a wato post namu na farko. Wannan abu na kusan na uku kenan. To idan mun shiga, akwai post na riga na tanade su, suna cikin wani manhaja wa shi Webmaster Lite guda kusan 4 ne saboda mu sauke mana abin. Kowane post yana da title, yana da kuma ainihin shi boarding post din kenan. Zan rika daukan title, ina zuwa ina pasting, ina wato zuba shi, sai in dauko boarding ma yanzu in sa. Wannan kawai na yi ne saboda karatunmu a gurguje ne. An fahimta? Kuna iya taking time naku ku rubuta komai naku. Sai in dauko boarding post nawa, in zo in sake pasting nashi. To idan kun gama sai ku danna wannan arrow, shine zai publishing post namu yadda za a iya gani a shafin kenan. An fahimta ko? Maraba da zuwa Darul Arkam. Kun ga title din kenan. Yanzu bari mu view na blog namu, view blog. Yawwa, zai bude. Kun ga post ɗaya ko? Wow! To ga wurin sharing, in kana so ka sharing a Facebook da sauransu. Ga read more idan kana so ka karanta gaba ɗaya, har da wurin comment. Sai mu sake adding post kamar da muka yi a baya. Za mu dan adding kamar guda 4. An fahimta ko?
sai ku ɗan yi haƙuri, sai ku sa ido ko ku ga yadda ake yi. To wannan post mun yi shi amma za mu saving nashi ne. Ba za mu publishing nashi ba, an fahimta? Za mu saving nashi ne. Saving zai zama kamar ka adana ne sai nan gaba za ka publishing nashi. Yanzu kun ga post 4 ne amma idan muka je view blog guda 3 kawai za mu gani saboda guda 3 ne muka publishing nasu. Yawwa guda 4 yanzu idan mun je view blog guda 3 za mu gani, kun gani ko? Saboda ɗayan ba mu publishing nashi ba, so bayan da za a yi wani bako idan ya shiga adireshin ka ya gani, an fahimta? Ga wurin search inda za a iya searching, inda a ce akwai post sun kai 100 in an searching wani abu idan akwai shi a cikin post naka zai kawo. Ga wurin sharing, ga wurin yin comment da sauransu dai, an fahimta ko? To yanzu kun ga mun buɗe post ɗaya kenan, kowane post in ka taɓa kan shi zai buɗu, in akwai hoto ko bidiyo idan ya buɗu nan za ku gani, an fahimta? To ga shi dai blog dai kun ga fara haɗuwa ko? Ba matsala ba, idan mutum yana da tambaya yana iya ajiyewa a ƙarƙashin comment ɗin nan, idan na zo zan ansa mishi insha Allah. To kun ga dai ga wannan post ɗin da ba mu publishing ba ya sa mana publish, amma ba yanzu za mu sake shi ba, an fahimta? Wanda ka publishing nashi kuma kana iya unpublishing nashi, kun ga kamar wannan idan ka danna unpublish zai ɓoyu, kai ɗaya za ka iya ganin shi, amma idan an shigo cikin blog naka ba za a iya ganin wannan post ɗin ba, an fahimta ko? Wannan shine abin da yake faruwa kenan. To ga blog namu dai yana kan tafiya. Abu na 4 da zamu gani shine Chanza Theme. Kun ga wannan theme namun nan theme yana da matukar muhimmanci game da blog, saboda kyan theme yana iya jan mutane, munin shi na iya koran mutane. Idan kuna so ku canja theme sai ku shigo theme, kun ga sunan kowanne akwai kusan kala 5 nashi. Akwai contempo gashi nan kala 5, akwai soho shi ma yana da theme ɗaya har kala 5 a karkashin shi. Manage ake yi. Ga soho, emporio, akwai su travel, dukan su kamar da kuke gani, kowanne kuma yana da kusan kala 5. Bari mu bude soho light sai mu apply nashi ko kuma mu preview. Kana iya apply ko kuma preview. Preview shine zaka duba kaga yadda yake wato kasancewa kafin ka apply nashi kenan. A computer, a tablet, a wayan hannu duka zai nuna ma a preview kenan. Kun gan su a nan wurin aiko? Kun ga yadda yake? Haka zai nuna mana da blog namu yadda kuke ganin nan. Ga yadda zai nuna a tab, ga yadda zai nuna a waya, ga yadda zai nuna kuma a computer kenan, an fahimta ko? Kun gani? Wannan da bai wani kyau sosai ba. So bari mu gudu mu je mu canja wani mu gani. Wanne za mu sa? To bari mu gani. Mu je contempo aqua. Bari mu shiga preview nashi mu gani. Ware. To kun ga contempo aqua kenan. Kun ga kalan shi? Haka zai mar wannan da blog namu. Bari mu duba yadda zai riga nunawa a cikin wayoyi da computer. Blog namu ya fara kyau. To kun ga yadda zai nuna a computer? Bai yi wani kyau sosai ba gaskiya. Ga yadda zai nuna a tablet, ga yadda zai nuna kuma a waya. Kun ga bai yi wani gwanin ban sha'awa sosai ba, an fahimta? So muna iya fita a nan, muna iya canja wani idan wannan in bai kwanta mana a rai ba. Ga watermark flower, bari mu gwada shi mu gani. Watermark flower, ga yadda yake nuna a computer, ga yadda yake nuna a tablet, ga kuma yadda yake nuna a waya. Kun ga shi ma bai yi wani kyau ba gaskiya. Bai yi kyau ba. Sai dai a cikin wato watermark kana iya samun wanda ya maka haka a cikin travel, saboda suna da kyau sosai, musamman travel din ma. Sai abu na gaba da zamu yi, wato abu na kusan 5 shine yadda za a iya sa video a cikin post. Yanzu zan shiga cikin YouTube ne in je in dauko video, link na video na in zo in sa shi a cikin post, an fahimta? Darul Arqam Live. Za mu shiga
Darul Arqam Live sai mu je mu ɗauko link na video sai mu zo mu sa shi a cikin post a blog namu. To ga video da zamu ɗauka nan na saman nan na Malam Tijjani Guruntum kenan. Kowane video in kana so ka sa shi haka za ka yi, in ka danna kan shi za ka ga copy link, an fahimta. To link in za a ɗauka sai a je a sa a cikin post, amma wannan dole sai mutum ya iya amfani da HTML, wani yare ne da ake amfani da shi wato ana editing website kenan. Idan kuna so ku koye shi kuna iya aje mun a comment a ƙasa, muna iya yin series akan shi mu dan yi bayani. To bari mu je new post, muna so mu sa video yanzu. Kai ina so mu sa video. Kun ga nan wurin akwai compose mode akwai kuma HTML mode. Zamu mai da shi HTML mode ne, shine mai angle ko ce bracket guda biyun nan. Kun ga link namu mun pasting nashi. Zamu sa title video namu na farko sai post din. Dole za ka yi amfani da HTML. Tag ɗin da ake amfani da shi shine iframe. To iframe kana iya sa wato faɗin shi da kuma tsayin shi. Sai kuma src wato source shine link ɗin kenan. Haka yadda kuke ganin nan kuna iya yin screenshot, kuma duk lokacin da ku sa video sai ku yi amfani da irin wannan, sai ku rika canja iya abin da kuka gani za ku canja kenan, amma ban da shi ainihin HTML ɗin kenan. Wannan video malam ya yi bayani game da babbar, to kun ga wannan B ɗin nan, tag B ɗin nan yana nufin bold kenan, zai bold rubutun yayi kauri, an fahimta. Ba wani abu bane mai wahala HTML ma, it's very simple. Sai mu posting, bari mu gani ko bidiyon mu zai fito. Kun gan shi? Abuwari. To yanzu za mu yi post. Za mu tura shi publish confirm. To mun tura bidiyon mu fa. Bidiyo namu na farko gashi anan. Bari mu je cikin blog namu mu reloading nashi mu gani. Duk gyaran da kai kana reloading zai fito. Gashi nan bidiyo namu na farko. Sai mu taba kan shi mu gani. Tada ga bidiyon mu ya fito. I can't wait to see this. Kun gan shi? Bidiyo namu na farko zai saka ku kuka. To idan kuka play anan zai play, ba wai sai ya kai ka YouTube ba, an fahimta. Ma'anar embedding kenan. Wannan iframe yana da matukar amfani. Sai abu na gaba yadda ake sa link. Abu na 6 kenan ko? Idan ba ku taba zuwa channel namu ba sai ku duba. To kun ga zan sa link na channel namu. Kun ga wannan ya bambanta da link na sama. Wancan na sama zai dauko bidiyon YouTube ne ya sa maka shi a iya kalla. Wannan kuma zai kai ka ne direct. Wannan tag na ahref kenan. An fahimta ko? To komai na tag dai kun san ba gani ba, amma wannan da nan shine za a gani. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani masu sauraro. Za mu je mu duba mu gani. Za ku ga nan ya fito amma da wani kala na daban, saboda shi din na musamman ne. Kun gan shi ko? Shi link ne, in ka taba kan shi zai kai ka channel din ne direct kai tsaye. An fahimta. Amma kuma wannan video namu da muka sa shi in ka play anan zai play maka, ba inda zai kai ka. Duk da cewa dai akan YouTube yake, amma kuma anan din zai play maka. Ma'anar embedding kenan. Ga wannan B namu bold, ga kuma link a ƙasa. Akwai yadda ake sa hoto. Za ku ga tag nashi a cikin bidiyon nan a gefe. To duk dai akwai abubuwa da dama, kuma da zaran ka yi HTML gaskiya shafin ka daban ma zai yi, an fahimta. Sai abu na gaba da za mu yi bayani akan shi shine pages. Za mu ga ya ake amfani da pages. Kun san yanzu page ɗaya ne, shine wannan na gaban wanda ake kira home page. To idan muka je pages there no pages, za mu kara page ɗaya. Kamar misali contact page, wanda za iya dannawa ta kai mutane sai su samu bayani da za su iya tuntubar mu akai. Za mu sa contact page. Sannan kana iya yin zallar rubutu kawai a contact page, an fahimta. To amma ni ba zan yi zallar rubutu ba, na HTML ne kamar yadda kuke gani gashi anan. Kuna iya samu na Facebook sai na sa link. Kuna iya samun na channel namu gashi link na YouTube, ko kuma lambar wayata shi ma dai ga link. Za ku ga ina sa HR yana nufin horizontal rule, wato layi ne kawai da zai ja a ƙasa bayan kowane guda ɗaya. Bara mu viewing nashi mu gani. Kun ga abin da ya nuna. Kuna iya samu na Facebook na kamar haka, ga Facebook, ga YouTube, ga lambar waya. Duk wanda ka taba kawai zai kai ka, an fahimta. Wannan aiki ne mai sauki da HTML. Idan kana so ka zana layi guda ɗaya ka HR kawai za ka sa a cikin tag kenan. Amma sai ka canja daga compose mode ka koma HTML mode mai wannan bracket guda biyu, an fahimta masu sauraro.
Sai kuma abu na gaba da zamu yi magana shine layout. Kusan yanzu a cikin shafin mu akwai abubuwan da ba za mu iya canza shi ba. Shine kamar su about me na sama nan da kuka gani, da kuma dan wasu abubuwa da ba za a rasa ba, kamar wannan search da sauransu. Kawai mu abin da muka samu dama kai shine mu yi post. Ba ma iya canja waɗannan. To ta amfani da wannan gadget din, wato a ƙarƙashin layout za mu iya ƙara wani abu ko kuma mu editing wanda yake existing. Kun ga a ciki ga su AdSense, HTML, JavaScript. Idan kana so ka yi wani post na musamman, abin da ya shafi a cikin blog naka, abin da zai fito ne ba a matsayin post ba, zai fito dai ko a sama ko a ƙasan post. A nan za ka zo ga su add image, menene ga su nan link list, pages. Idan muna so wancan page mu da muka creating ya zo gaba, wato a home page, to a nan za mu sa shi. Abin kun san bidiyon da yake a gurguje ne, sai ku yi hakuri. Wanda yake neman ƙarin bayani yana iya tuntuɓa ta. Ga su nan dai, ga su Google Translate, wanda idan ka ƙara shi ma zai zo wannan pejin gaban, home page, yadda mutum zai iya fassara pejin ka. Kila ka yi pejin ka da larabci ne, shi baya jin larabci, zai iya fassara ta zuwa turanci ko da Hausa. Hakan nan dai yana da matuƙar amfani layout. Nan kuma ake iya editing nashi. Kun ga wannan alamun biro, za ka iya editing about me, komai da komai. Abu na gaba kuma da za mu duba shine kuma settings. Za mu ɗan gyara settings kaɗan, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Duk da dai mun shige shi da farko, za mu sake duba shi, an fahimta ko? Saboda matuƙar amfaninsa. Za mu ɗan kukkunna waɗannan robots, suna taimakawa wajen Google ta iya samun mu a search. Ga kuma monetization, ga abubuwa da yawa dai. Sannan kuma daga ƙarshe za mu je, wato a matsayin bonus za mu sa user profile. Kun san da za a home page, idan kuka danna wannan madanni na gefen hagu na saman nan, za ku ga an sa muku user profile, amma abin ba wani bayanai, ba hoto, ba komai. To anan za ku zo, kun ga sunan anan, kuna iya canja shi. Ga hoto, kuna iya sa hoto. Za mu sa hoto saboda idan mutum ya shigo ya taɓa wurin, zai iya ganin hoton mu da kuma sauran bayanai da suka shafe mu. Masu sauraro dai ina da jaddadawa, idan mutum bai gane wani wato bayani da aka yi ba, yana iya tuntuɓa ta a cikin wannan channel namu. Za mu sa hoto yanzu, kamar yadda ake gani muna ɗaura hoto. Za mu canja gender ya koma male. Sannan homepage URL, wannan ba dole ka sa ba, amma in ka sa shi ba matsala. Za mu ɗan sa dai kawai, amma ba wai dole ba ne sai ka sa shi, an fahimta. Darul Arkam life.blogspot.com. Sai country kuma, ina ne country mu? Shine Najeriya. To amma akwai matsala, hoton har yanzu bai hau ba. Ban san ko kila ya girma bane. Kuna iya sa hoto da bashi da nauyi sosai. Ba za mu jira sai yayi ba, saboda muna a gaggauce ne. So ga interest, kuna iya sa abin da kuke so. Sai kuma introduction, favorite books, movies, ga sunan dai abubuwa da yawa da suka shafe ku. Kuna iya zuwa ku sa shi, saboda masu ziyarar shafin ku su ji daɗin mu'amala da ku. Kun sa bayanan ku wanda ya shafe su, ba za su ga kamar robot ne suke controlling shafin ba, sai dai mutum ne yake controlling shafin. Bari mu duba shafin mu gani. Yawwa, to kun gani wannan theme da kuke gani, ina ga mun yi amfani da ina ga na farkon nan ne, wato shine contemporary kenan ko? Ina kamar shi muka yi amfani. To anan za mu dakata. Masu sauraro mun gode, sai wani lokaci mun sake haɗuwa.